dare ne ya yanke hanzari na awaye suna zuba jiki na binani ya jirke tangani na asashe ya janye hankali na mace bata yi sukai karo da juna ina raya na nayi mu canja suna I'm not.
أفتح مقالة تقول ببسم الله الرحمن الرحيم وكل أمر ما فتح ببسم الله فهو عبد أو الأقرأ لقول حبيبي محمد رسول الله إله العالمين لك الحمد والشكر لا شك دائما تحميدنا تبلغ إليك يا واحد القهار إياك نعبد يا إله العالمين ولا نعبد سواك عبدا لا نشركك بأحد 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 لا نشركك عبدا يا رب محمد صلى الله عليه وسلم لك الحمد يا رب السماوات والأرض من له البحور والجبابرة من له الملوك والجبابرة من له المرسلين والأعداء من له الكفار والمشركين يا رب الواحد من له الأشجار والأوتاد من له الجبابرة الرواسية التي أمدت الأرض حتى أنها لا تهتز يا إله الأولين والآخرين حققنا بأنك تغفر إذا غفرت وتدخل الجنة يا إلهنا غفر لنا ذنوبنا ما سبق وما تأخر ولا لنا مقام ولا لنا درجة إلا من أعطيتنا وهي ذرايا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم يا واحد القهار أنك تعذب من تشاء لا تعذبنا هنا ولا هناك يا غافر الذنب وقابل التوب كفر ذنوبنا وقبل توبتنا بحبيبك المعلى أعني مصطفى الأدنان تلميذك الأعلى محمد رسول الله يا إلهنا كفر لنا ذنوبنا كلها كفر عنا سيئاتنا كلها ببركة حبيب الذي لا تخزيه في الدنيا والآخرة اللهم لك الحمد والشكر ثم أنت نسأل الصلاة والسلام منك على حبيبنا محمد من أما الدنيا بالرسالة وأمها بالأمانة وأمها بالرشد والأمل وهو محمد إلهنا فسلي وسلم عليه حتى لا يكون خانا في الدنيا إلا فيها صلاة إلهنا فسلي وسلم على محمد وحتى لا تكون حاشية في الكتب إلا فيها صلاة فسلي وسلم على محمد وحتى لا تبقى بقى إلا قد ختمتها بالصلاة على محمد فسلي وسلم على محمد عدد الفجار والفساق فسلي وسلم على محمد عدد من آمن ومن لم يؤمن فسلي وسلم على محمد عدد من أصدق ومن أنكر فسلي وسلم على الصادقين والفاسقين على حبيبي محمد رسول الله يا محمد حقق محبتنا فيك نسأل ربك الصلاة والسلام عليك يا منقذنا من التهمة إلى النور يا من أنقذنا من النار إلى الجنة يا من أزال عنا التعب وزيننا بالراحة والثقة والأمانة فهو حبيبي وحبيبكم محمد النبي الذي ما خلق الله مثله والله لن يخلق مثله أبدا شريك كمحمد ما كان وشريك كمحمد لم يكن أبدا والله في ملكه فقد تواءد لا يخلق مثل محمد رسول الله لذا يقول وأنت خاتم النبيين لقوله ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين بعده بعد محمد ولا واحد ولا نزول الآية ولا زيادة النعمة والرحمة فقد أتم محمد كله عليه نسأل الله الصلاة والسلام على ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملكه اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم لا إله إلا أنت سبحانك إني وأنتم كنا من الظالمين غفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار بصوا يا محمد رسول الله في رمضان إذا أفوى كتاركوا يا رجل إذا كنت أن النبي صلى الله عليه وسلم أوازي ونقرن إذا كنت أن النبي كياما سيما شيدا تكين إذا كنت من ذا الله والله سيما شيدا كو يوم إذن تحجس الأرض أخبارها
ya yake cece ni gaban annabi kawai ka koda rasulullah ya ku kawace ibada sarki duk iya sallar kan alwala ba ta cika ba tana ina duk iya alwala kan sarki bai cika ba tana ina duk iya sallar ka inda wasa a ciki yana ina to ka zo ka yaba annabi ba sarki bai karbu ba ka yaba annabi ba alwala bai karbu ba ka yaba annabi kana walajiji bai yiwu ba to sa Allah yayi sallah ne a ina ne Allah bai yabi manzon Allah a ina ne bai yabe shi ba hasri ma kiran sa'i da babban suna irin sunan Allah mahamudu ya kira manzon Allah mahamudul anbiya'i wa haqqat mahamudul umma wa haqqat mahamudullahi wa haqqat mahamud muhammadin Allah haka suke wannan wani mai girma ne wani wakkacce ne da muke kiran sa al-quddus wane ne shi muhammadin rasulullah ya sarki sha sarki tun da ka zo duniya baka taba samu ba wanka kudura mai ne ya gafe na kan dahu ma ta kaddama min zambi ko ma ta akha so ma ake kai ne fun baka yi ba wanda ijin gina da kai ka zama katangan gishiri kowa ya rabu da kai sai kyakkyawan daddaro shine manzon Allah in ka jingina da shi babu laifi gare ka da nan sai na Abubakar ya dau kofi waye nasa manzon Allah ce dan aljanna ne kai nan sai na Umar Faruq ya ciri tuta ya dogara manzon Allah an tafi jannati a nan sai na Usman ya yi surkuta da manzon Allah an tafi jannati sannan kanin annabi sai na Ali karramallahu wajhahu ya jingina da mai gida ya zama karimul huna wa karimul hudaka wa huwa fil jannati kuloniyan sahabbai ya jingina da annabi Abdurrahman ibn Auf wa huwa fil jannati karabi mai babban aiki Abdullahi dan Mas'ud ya jingina da manzon Allah sannan yace wa sannan yace wa dan aljanna abinda ake cewa mai babban aiki lokacin da manzon Allah ya tafi kamar miyar akuyar nan tasa da annabi ya tanda akawo akuyar kanjaban miya ce busasshiya ce ana kiranta da Hausa tsugara tsugara an taba take arabe ko nono babu saboda bata kai kawo karo ba in an ce karo barbara bata kai karo ba balle ta ciki balle ta haife balle a sa hurura babu komai fata ce cikin kawai ta lulluba kashi haka annabi ya dora hannunsa a kanta sai ta cika hannunta nonon ya yi tantsan-tantsan da annabi ya tatsi nonon da isha sai na Abubakar ya sha sannan sai na Abdullah bin Mas'ud shi ne dama a wakinsa da ina yaro ya sha annabi ce kowa ya koshi ce mun koshi sai ci da nonon koma koma faƙanas sai nonon ya koma inda sallallahu alaihi wasallam ba'a tabbacin haka a wajen gwanin gwani ba sai gwani na gwanayi wanda ibirge Allah har Allah ya fasata yake ta toje ka jaki da kufara wal munafiki na wazalu alaihim wa ba'a wa jahannam wa bi'sal masir ba wanda yi wannan in ba shi ba to wannan dan Mas'udu ya rabu da annabi ya daddani wannan daddaro fa huwa fil jannati Ubaydullah bin Jarrah tarihi wanda ko mahaifinsa bai daga wa kafa ba a fagen kare mutuncin annabi ke je ka kana aljanna Sa'adu dan Abi Waqas ga ka sahabi ga ka mai karama ga ka safa a san Muhammadin Rasulullah uwar sa Ibani duniya ku yi hakuri iyaye duk duniya mu yaya ba wanda baka fi so irin uwa uwa tana da tasiri a ku ta cin tsaurarta baya barin ku har a kabari dan ka duk da na gari yake mun daga uwarsa ko ka kai tsufa na tukum din nan buri na a ce ina gindin uwata in ta ce eh in ce ka cewa eh in ce eh in ce yes in ce na ba a ja da ke sha'i wala ta kullahuma urfi wala ta harfuma wa qul rabbir hamhuma kama rabbayani sagira shi sa kana neman maganin yin arziki da wurwuri sai a ce iyaye wurdin da zaka ja dan abin da zaka yi na arziki wallahi bai kai ka bi iyaye ba duk wanda ba bin yasu wallahi ba zai talauci duk wanda kai ke bi iyaye su wallahi ba zai talauci ba wanda iwa dan da su ya bar shi da arziki har abada wannan mujarrabi ne nawa muka gani gaskiya ne Allah in kaga da ya gagara an rasa yadda shi iyaye ya bi in kaga da a
shugabanci ya ki faruwa iyaye ya bi in kaga da ana bin sa to iyaye ya bi in kaga ko barawo ne ya bi iyaye wallahi gagara yake ba a wasa da su to shi Sa'ad bin Abi Waqqas nasu uwar ya bari ya zabi Muhammadur Rasulullah ya zabi Muhammadur Rasulullah sirrin da isa uwa ta fi shiga rai saboda da shi ta da yana fita ne daga maninta na kirji ya kharuju min bayna sulbi kai ku daga kashin baya ne ita ku tawaifu daga karshen kashin kirji ne shi ku kashin kirji shi ya fi kusa da zuciya shi yasa lokacin da ake tambayar manzon Allah tsakanin uwa da uba wa zan fi so aka ce uwa in kuma ji Rasulullah ba ji ba tsakanin uwa da uba wa zan fi so ice uwa ya ji ya ce wa ake uwa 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 sannan uba la ilaha illallah karfin daraja ne da uwa kuma da shigaran siya da shigaran siya da shigaran siya saboda tausayi in ka tuno hukuncin da annabi Sulaiman yayi da annabi Dawud akan wanda suke tafiya ya da kanwa da ƴaƴansu kanana ba a maizin kamar su ba a maizi ba a bambancewa kura ta wuf ta dauke daya ta gudu sai yayin ta ce na kanin na kanwa ta dauka ba na ta bane kanwa ta ce a a na yadda ya dauka ba na ta bane aka zo hukunci wajen annabi Dawud sai annabi Dawud ya ce a ba da da na ya ne ba na kanwa bane annabi Sulaiman ya ce inda ka banni sai kawo abin da Allah ya fahimtar da ni yace ya dana zo da abin da ka fahimta yace ku zo da yaran guda daya aka zo da yaran ga uwar ga yar ga kanwar ga yaran me ya faɗa yace a dauko mu mu kan tsaga shi gida biyu sai ba wannan rabi wannan rabi sai kanwar tace a dan Allah kar a taba shi a bawa yatta sai ji to da na kanwa ne da yasa ce eh wannan tausayin natural tun daga ita ce tausayin kar a yanka shi to nata nata ne amma da ta ce a je a yanka ta ce a je a yanka to duk ba dan ayan su bane to wannan uwar Sa'ad bin Abi Waqqas ya bari ibiyo Muhammadur Rasulullah ya dan ya jinjinu da katangar annabi ana kiran sa ba abocin karama da shi da a'ala bin al-Khadrami suna da karfin karamar siya sahabbai da yawa suna da ita babban karamar a'ala bin al-Khadrami ai kaga an taru za a keta ruwa yace ai alola ai sallah ku bi nan haudoki ba hauwan muke ta to sau wannan ruwa yake kwarai wallahi zan tukunyar manzan Allah rana alkiyama ice wannan ruwan ya hana ni isar da sakon manzan Allah Allah ko zan kuci sai na shiga da mu aiki da mu aiki nisa ya hana kai isar da sakon annabi tsoro tsoro saboda za a zage ka ko a zage babanka ka kasa isar da mai Allah da manzan Allah ya faɗa ko kuma gudun karwa na ibarka shi yasa ba za ka yi aikin annabi ba to ga ya mutu wanda Allah ya halitta wa za ka yi ma aiki kamar kai wa manzon Allah ba kuma Allah yake da shi kamar annabi ba addinin ma nawaye ne musulunci nawaye imanin nawaye da'a ta waye shari'a ta waye qur'anin nawaye hadisin nawaye sunnar ta waye sannan ne sirrin kabarin taron kiyama don wani da aka isa yi wallahi duk wanda yake don wani aka kiyama billahi ladin sarran sa akwai wannan Allah ba ya ba salati wallahi da wannan ba a gaba da dirbi saboda shi da wannan ba aiko shi ya ci duniya gaba ɗaya ba shi kadai da wannan ba shi da kaula sama qur'ani da wannan ba a ba shi hadisi ba da wannan bai zo da sunna ba da wannan da bai kafa shari'a ba da wannan da Allah bai rantsa da shi ba da wannan da Allah bai fadi girman sa ba akwai wannan da Allah bai raka shi yaki ba da wannan da Allah baya magana akan harshen sa da wannan da Allah bai bashi kun ya kunu ba da wannan da Allah bai rike hannunsa ya daga ya ce daga ni sai wani ba ko da wannan da bai zo a kiran sa
محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لقد يا بابا wannan rasulullahi shi ake nema zo ka zama adimin sa in ka bar shi wa zaka kama to ma ko Allah ba ruwan sa da kai ko Allah wallahi ba ruwan sa da kai to shi wannan shi kadai ne kallin sallallahu alaihi wasallam ya kowa a duniya tun kafin haifar haifanke tun kafin annabi adamu Allah yake kuri da muhammadin rasulullahi kan babu yake wa annabi sanati kuma tun take ta baka tabbacin hainana babu mai gidana ba in ka isa kai la ilaha illallah babu annabi in ka isa ka shiga musulunci babu annabi in dan iya ne kai kamar Allah babu rasulullahi in ka isa kai shari'a da ba ta manzon Allah ba ka zo da kuma ibada ba da ba ta rasulullahi ba kai wani sanati in ka isa kowane mai sanati da wai ke ba kowane mai isiki fari darajar gidan nan yake duk wanda za a karba dan abin lada dan annabi ake yi kowane hadisi na kare muhammadin rasulullah kowane kan fadi a jinjina amma kai ruwaye ka ba dayan da ita ce zakifiya ce ko hasana ce ko sahihiya ce dan ka ne rawiyan ka takal dan ka duk qur'ani ba a jinjina inganci ya inganto dan waye rawun qur'ani muhammadin rasulullah ya masu ya rasulullah shi isa al'ada ubin al-khadrami yace sai ya isa da sabon annabi ruwa bai isa ya hada shi ba to ni ina ni da kai mota za mu hau kana AC ka je ka isa wanda zai zage ka a gaban ka ma sai dai ya ce gashi shi nake kaya shi Allah ya kwara ba zai iya fitowa gaba da gaba iba ka ba kuma zai iya kare ka a layi ba kuma ba zai iya shafa hujjarka da kowace hujja ba haka ita mana zaka ce qala Allah wani ce qala wani ne zaka ce qala rasul wani ce qala wani ne babu to wanda yake matsoracin zaka ji tsoro kai da kace ba matsoraci ba ka san ba babu mara tsoro a duniya wanda yake zai kare annabi dan a musulmai akwai munafukai sosai sosai baba kai a ɗan dariƙa akwai munafukai ɗan uwana kenan akwai munafukai a ɗan kuma a cikin ɗan a cikin musulunci akwai munafukai a cikin wanda suka ce ahadin sunna dai akwai munafukai mu munafukan cikin mu wanda suke bi da shehunan da annabi duk su karyata su su ba ga shehu Ahmad Tijjani ba su ba ga shehu Ibrahim abinda yake gaban su siwa shehu karya siwa annabi karya karshe ba su halatta wa kansu zina su kyale qur'ani ko wazifar ba sa yi abinda yake gaban su neman duniya da abinda yake cikinta su ne wanda suke wasan su wa'annan su ne tantiyai sun bar kaulin lahi war rasu sun maita da ba da yin dariƙa dan ra'ayi ina ta ne tun qur'ani da hadisin annabi shi ko dan iskan musulmi wanda yake tuna akwai wani gaba da rasulullah wa dan dan mumini wanda yake tuna wanda ira ba da Allah ba zai cuta shi ne magana na sai na kasa samun tabin da zan magana ne yawa akai especially wanda suke sa iyayen annabi wai suna azaba ko da ki gidan annabi ya cuta ni ba hankicin annabi ne ya burge ni ba hankicin wannan hankicin da ake shafa gumi fa na annabi ba da ruwa ake wankici randa aka ga dama baya tauna amma a wuta ake jefa shi in ta ga bacin ta zab sai ga yi kalkal da shi na manta sunan wani da ya dauko kayan cefa ne wani an tare sallah wani bawan Allah ya dauko cefa nan gidansa sai zo ni bayan wannan wani ya yi sallah da ya je gida yana aka daura girki tun safe tun yamma kai har tsakar dare na mandan bai canja kala ba balle ita fasa ya rasa yadda zai yi sai da yazo wajen wanda yake ce ai ni fa nama na ya ki da wanda ce a ba da kai maka sallah ba wanda yake ai duk wanda yi sallah a bayan sa wuta ba ta cin abin da yake jikin sa ba wanda kenan ka mata da akai da Abu Darda'i sai da akai gobara gidan kowa ya kone ka ina kasuwa ya Abu Darda'i ka je gidanka gidanka ya kone yace ba inda za da gidana ba zai kone ba har lafiya
idan yamma ita wai take gaida manzon Allah ya gaida rasulullah mai ke ce ina ba jaji an ce gwa kowa ya kore ce banda gidana ka je ce a ban je ba ya aka ita san ka saba da kore bai ce kai kace in nace kaza ban taba ganin bala'i ba kuma na fada annabi yace ce ne kaza za ka shiga bala'i ina ga uwa da uwa wanda su dai su layi ya koma gida kuma ya saba gidansa har rantar kofar gida har bishiyar kofar gida ko reshen ta ko ganyen ta bai kone ba kuma unguwar gaba ɗaya flat wuta ta kone ta wai wannan annabi ina ga uwa take waɗanta waka بارك الله فيك يا رب يا بني الذي من حومتها الحمى شفا تكي وفا تكي مال الدعاء تكتب الله انهاك عن الاصنام الا توليها مع الاقوال تكتب لا تنسيك اشكى الدنيا محمد رسول الله تكتب ان سحما ابصرت في المنام فانك مبعوث الى الانام سيدنا امي اشكى يا محمد رسول الله سوى نمر عزك tabarbi shake yi zagi dai zagi an ci turu kuwa a ci mai wannan wai iyayen annabi ban so aljanna ta ubanka ce su kuma ta dan su wallahi mabodin sa naka ne ita ta dan su ce uwarka da ubanka za su ceto dan su ne zai yi ceto Allah yayi alƙawari ba zai kunya ta uwarka da ubanka ba shi Allah yayi wa dan sa alƙawari yau ba zai ku zillahu nabiyya wallazina amanu ma ko kana so ka ce Allah bai saba alƙawari ne munafiki kana so ka ce Allah bai saba alƙawari ne ya ce ba zai wulakanta manzon Allah ba shi ko duk mutumin da ya nuna babanka da yatsa ma ya wulakanta ka wallahi ko babanka dan giya ne in aka zo aka fada ga tai ba kun wala dan giya ne ai an wulakanta ka shi ko Allah yayi alƙawari zakarin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah lokacin shirin sallah yayi dama baba cha'i na zo ne minti 5 azarbabi ne ba isa da dare saboda kaunata da ku kuma dai iya mutanen wushishi kwana biyu mu halu ba dai da rabi ita ko inda salata kana ta adal mu'mini da kitabun boko ita sallah lokaci ne da zai kake Allah ya hada mu da Muhammadu Rasulullah Allah isa karbuku da khairan ku yi hakuri mu ruko da manzon Allah wato magana annabi ce dadi Allah idan za a kwana ayini in bai fara bai gaji ba bai ji ba zai kaci in ka ga wani ana yaban annabi baya jin dadi amma an yaba malama za ko shi yana jin dadi to munafiki kowa ya yake ba shehu yake so ba ai masoyin shehu ya fi fifita manzon Allah akan shehu tunda manzon a shehu ya fi san manzon Allah komai fiye da kansa fiye da komai sha'i laiti aqulul yawma turbata na ali ya masu ya walaiti a'ahu lil amin al mubashshir sha'i ina ma ni ne aswakin manzon Allah kawai ko kuma a ce ni ne kuran kasar takalmin Muhammadur Rasulullah walaiti aquna shurbata ma'i ina ma a ce ni ne ragowar ruwan da annabi ya sha za ku ji ga wulakanta mana shi hutun ba ku da mutunci masoyin annabi Allah wani bai tasaluni ana habibi wa sayyidi jawabi fadaha habibullahi bar gairu ma wa ma in zan ba ku amsa zan ce muku annabi ne ba zan canja ba har abada ba kuma zan canja ba har iyalin sai baya san su annabi yake fi so take fa asar tu hubban mustafa kula gaurihi walau ummu kulsum walau kana maryama inda nake san annabi wa ne ummu kulsum ko maryam din baba ta isa ba me zan ta ita me zan ce to na ta ina za ta kai ni kautara za ta ban ko ce to za ta tare min ne a kabari za ta tambaye ni ta ne ko ita a kula shehu yace annabi za a tambaye ta shi zan amsa shehu ibrahim kara lafiya kara mutunta ai kare Allah ya ce baba ya ce ai ba za a yi addu'a kada a yi sallah ba Allah maula ta ce maula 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 so nake mi salatin annabi 500 yau gobe ma mi yi kwana 5 mi hadiya ga rasulullah ku yi hakuri kar mu roki komai ba bawa annabi kyauta
mu bar tsakanin mu da Allah za mu ga abin da zai mana mun wanda yake so Allah ya saka muku da khairi ya biya muku bukatunku ya cika mu da manzon Allah ya bar mu da san rasulullah kuma duk ya karku canja wallahi in ka cire rigar da aka baka ta annabi na rantsa da Allah duniya babu kamata annabi kada ya ishe ka amma ba ina hana ku bin bayin Allah bane a'a ina so san annabin ya tada kowa sannan kowa za ka kawo ibu bayin annabi in ma za ka kawo ibu bayin annabi amma an tabe ka sita ka ce annabi zalaki mun dai ka ce rasulullahi da shayin son dai ka ce rasulullahi an gane role model dai ka ce rasulullahi exceptional dai ka rasulullahi ne on comparable a zuciyar kai zama rasulullahi an fance ni in ka sabuwa na kaci ko Allah sai ya duk yin mulakan ta ka sai ka ci uban kowa a biya ba a tiskar rasulullahi amma in ka daga tawani sai a ci a aura ban husiba uki wanda aka ci a aura sai a bawa uba wallahi ba za mu yi abu badar da rasulullahi ban rike da ci kam inda ka daga ba daga ana fa ana kore mu muna da hada cewa dan madan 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 buda ba wani mutu tare ba mutu ka fara ne mutu ka fara su da hada ba fara dan mu bari ba ni ba wanda zai bari ba in ya biyo da Allah ya isa dar lafiya nagode kuma kai ba mu cika ko yauwa to Allah saka da